لبيك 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 لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. الحمد لله حج كما الله يا سا كوني بنيان ما سكاي متاني حج دوكا سنا دا معلومة نزا ستفيا دا سو اند سكا كاي دا ميقات اند دا دوكي حرمي دوكا انا بدا موسي اند دا دوكي حرمي يا سبري ورين انكي مكا يند دا يتا وافي دوكا معلومة دا سنا دا يعوس نسا جماعة كبارة الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله يسأل أنت عليك الرسول أنا ما تزمى كبا أما سأل تزمى كبا أما سأل تبا جيبايا كين دكزوك أزم تبا جيبايا كين دكزوك أزم رموني أنت عليك masjidin nabira nan wurin ne limami zai kutuba
yaga aba abin da ke tafiya yau da kullun abin da musulmai ke huskanta yau da kullun bayan ya gama hutuba sha ya sallan azafar da lasar a gama shi jamu takaddum ayi azafar raka'a biyu lasar raka'a biyu an kare da gidaya sha a tattaru ba gidaya idan za ruga aje ni daga arafa arafa an so ko ina ka sa a filin arafa daidai ne tun da wannan lokacin da ka fito ka sa a gindi arafa nan an rana ya fadi da rana ya fadi da rana ya fadi ka zama hajj kenan daga wuri sai ka bar daga arafa zaka huskanci muzdalifa daga muzdalifa zaka je ka kwana muzdalifa ka doki duwa su guda 21 mana bakwai bakwai uku na daga mina daga mina restaurant ji ran kwanaki assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh har ma yau muna kana kina sabta ku akwai malum madan wanda yake sai fita da kanci wai ga malamin mu malam labalan ka zo ka bada kudin da kanka danga shi kuma yana cikin dayan sanaku da kai kuma an shige da shi abinda ake so sai ne kuma wanda kuma zai This
Watch from the left side. Make nobody enter. I'm going to
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allah ya mamaye kamu Allah ya kashe kana Allah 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 Allah
I'm not going to come back to you.